A yau za mu kawo muku wani abu mai muhimmanci, ma'ana hanyar da za ka iya mayar da wayarka ta hannu ta koma tankar Android, ta koma tankar kwamfuta. Wayarka za ta koma tankar kwamfuta, kuma za ka iya saita mata tsaro ta yadda wani ba zai iya amfani da ita ba. Abin da gaskiya zai burge ku kuma zai ƙayatar da ku. Ku biyo mu kayan nan, amma ku danna mana subscribe ga wanda wannan shine zuwan shi na farko. Insha Allah ku biyo. Farko kamar yadda aka saba, za ka zo Play Store ɗinka kamar haka, sai ka shiga. Bayan ka shiga ya buɗe, sai ka zo nan wajen sacin, sai ka rubuta kwamfuta. Misali kwamfuta launcher. To ga za ka gansu ga sunan kala kala. Sai ka zo nan wannan mai Windows 10 ɗin, da shi dan akwai Windows 9, akwai dai ga sunan dai kala kala, amma wannan dai gaskiya yana shi yake da kyau sosai sosai, saboda shi muka jarraba. Sai ka shiga ga nan, za ka gan shi da alamun kamar calculator, hoton dai waya ne haka. Sai ka danna shi. To da yake ni ina da shi, zai nuno min open ne, wayanda ba su da kuma zai nuna musu install. Kawai sai ka danna installing, zai rinƙa tafiya har ya shiga. Bayan ya shiga sai ka danna open. In ya buɗe zai nuno maka wuri kamar haka. Kowa da ya san yadda ake buɗe application. Sai ka yi sliding gefe, ya nuno ma wannan, ka ƙara sliding. Sai ka zo nan ga an rubuta get started, sai ka danna. Bayan ka danna zai tambaye ka wannan, sai ka nuna allow. Zai ƙara nuno ma wannan shi ma allow. Shi ma wannan ka ce allow. Shi kenan. Sai ka sake madalla, sai ka ɗan jira shi haka. Zai nuno ma please wait. Wancan yana so ya buɗe kenan, yana shirya maka abubuwa. Gashi nan dai, sai mu ɗan jira kaɗan. To da ka jira za ka ga ya buɗe maka haka. Shi kenan, wayarka ta koma yadda ka san dai tsarin kwamfuta. Komai da komai zai koma kamar irin na kwamfuta. Wayarka ta koma kamar kwamfuta kenan. Kaga wannan zai iya taimaka maka wajen ka ma ƙara ɗan wasu experience haka game da kwamfuta. Mutum bai saba amfani da kwamfuta, wanga zai ɗan ƙara koya ma wasu abubuwa. Yanda za ka yi kuma ka sai ya zama ya zauna dindindin cikin wayarka, shine za ka zo nan gehen hagu kenan daga ƙasa, sai ka danna. Za ka ga ya nuno ma abubuwa nan, apps ɗinka za su fito kamar haka. Ɗan jira kaɗan. Madalla, wannan su ne application ɗin. Kamar dai yadda tsarin kwamfuta yake, komai da komai. Gashi nan. To in kana son ka aza shi ga wayarka sosai, saboda wasu lokutan za ka aza wasu launchers ko wasu abubuwa, sai haka kuma suna ta tafiya su haka ba nan lokaci. Sai ka zo nan gehe, gashi nan wajen settings, sai ka danna. Bayan ka danna kamar haka, zai nuno ma haka. To gashi nan an rubuta na farko kenan, an rubuta setting default launcher. Sai ka danna. Sai ka zo nan ga home apps. Sai ka zo nan ka zaɓi wannan computer launcher ɗin nan. Sai ka danna shi. Bayan ka danna shi haka, shi kenan. Sai ka dawo baya. To shi kenan, yanzu ya zauna saman wayarka kenan. Kaga komai na wayarka zai koma kamar na kwamfuta. Ga folder, ga user, ga menene, ga su dai document, videos, ga local disk, minana dai komai da dai tsarin kwamfuta yake. Komai ya dawo, kuma wanga zai taimaka ma wayarka ta riƙa yin abubuwa masu haka dai, waƴanda ma baka yi tsammani ba dai. Abubuwa na ban sha'awa dai, gaskiya yana da kyau sosan gasken gaske. To shi kenan insha Allah. Da waƴanda ba su gane yadda za a ɗauko application ɗin ba, za mu sa link a description. Ka binkita za ka ga, da ka ɗan danna ƙasa za ka ga link ɗin application ɗin. Allah, ga waƴanda kuma suke sababbin zuwa, waƴanda ba su abun nan ba, sai su danna mana subscribe da ƙararrawa, yadda da mun ɗora sabon wani abu mai amfani insha Allah za ku gani. Ga dai wuraren lambobi da komai da komai ga su nan. Yanzu misali nan lambobi na ne haka. Komai dai ga su nan, duka lambobi na ne nan. Komai da komai dai gashi nan dai, yadda dai kun ka san dai kamar kwamfuta haka. Komai ya koma lafiya ƙalau. Mun gode ƙwarai. Wanda suke da tambaya kuma, akwai WhatsApp group link da zan sa a description. Mutum na iya bi sai ya yi tambaya insha Allah, ko number waya na.
insha Allah. Akwai link ɗin application ɗin a description. Kar a manta a danna mana subscribe da like da ƙararrawa, nan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa insha Allah. Mun gode ƙwaran gaske, thank you.